La almajiri yana da kuɗi. To ba zan mai da ma ba. Kaga ka rike gado ba na ubanka ba an baka allura hakuri za ka yi. To kai ma ta ka ce garajin nan ba ta ka wace ba. Da tashan nan ka zo daga gidan tsoho? Ni fa mu ne nan tasha mu ne gareji yaro. Wallahi mu ne gareji. Ka rike ka rike. Ya za ka cuta ni kullum da mun kana cuta ni. Ka rike zan cika. Gafa sun da. Gafa kai gafa sun da ka rike. Zan zo in same ka ga bakwa na rike rike. Barka dai. Tafiya ne? Zo ka wuce. Ya ma tsare ta, ya ma tsare. Kai, ya kiyaye ta. Sai ku dinga Allah ya tsare. Ku ma da kuna gefe mota bata bar ku ba. In ta wani mugun kwacewa sai ta awon gaba da kai. Tafiya ne? Ina zuwa? A tafiyar ta yi nisa. Zariya 3000. Wallahi 3000 Zariya. Mun ma rage ne. Motar Zariya. 3000 Zariya. 100 na? 200 a inji? To a sallansa ma ba zan dora ki ba. Kai gama zafi in dora ki a sallansa an daure a 200. Wallahi ba zan dauke ki ba. To a wallahi tallahi ba zan dauke ki a 200 ba. Ba uwa ta saratu ba. To ke haka kike tafiya ba dan wani jaka da kayayyakin saidawa ne? Tunani dai. To. A shi kenan kina da kayan kuɗi? Zina, mu je can a karɓo kuɗinta. Can in kin yi haka kin ba haka kin yi haka a mu je. Gago? Gago. Yaya? Na je ka dauna dan ba hago ya fita ne. Wannan. To ba wannan. Hakan take. A yi abin da zaka duk muna ciki. Yaya? 5. 5? A ƙara. Ta turawa a Justin. Na ƙara 2. Ƙara 30 akan biyun nan. Saya 10. An siya. Shi kenan. Ajiya an sai waya 10. Haba malam, ya za a iya sai da kamar irin wannan wayar 1000? To hajiya idan kasuwa ce. Banni da ita ba anan muka fara ba tun daga can muka faro. Ga kayanki. Shi kenan ba ta kawai sai ta. Ga kayanki. Ranar biyan bukata dai ba bakin komai yake ba. Yanzu wasu suna gadon asibiti ma dukiyar da za a gandalar a samu musu lafiya babu. To yaya? Hada kuɗin. Zan kai ta moto saboda nan ɗinta ya yi zafi ta huta. Kai ta moto. Kai ta moto. To shi kenan da Allah to a cire min layi na da memory. Layi da memory? Haka ji kuma yanzu layi da memory ba su wahalan faɗi in baki da waya. Kina iya sa su a jaka ko a hannun zane su sulube. Gwara ma ki bar su nan. Tunda fitaccen guri ne in kika dawo kika danya adashi kika sake neman kuɗin wata wayan kika saya ki karɓi layi ki da memory. Shikenan. A haɗa kuɗin. An kai ta mota. Zariya ciko, zariya ciko, zariya ciko. Zo ki hau. Auna. Shiga. Zauna kawai zan je na an so kuɗin. Zauna. Shiga. Zariya ciko. Bangila sabon gari sabar ina ne ko ina ba ji ba wuce. Bari a so muke kuɗin. Zariya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gode. Da ya da kanwa suka je aka ba su suka dawo nima da nan sani in je a bani da ya naga 10. 10 ce. Kamar ya. To kamar ya. To. Kamar ya. Ba za a sa 10 ba. Barawo ne kai? Kai dai da yake tsohuwar barawo ne mai bakin iyaye. Kai barawo. In ban da barawo ba mai bakin iyaye sakan din wannan mata fa 60. Ai kai ne barawo. Kamar ya. Kuma kai ne mai bakin iyaye. To. Aikin tashan da kake mai kaɗina na. Mai kaɗina na a rayuwar jatumar ka faɗan daura za ta tafi. Sai da ta sai da waya ka ɗora ta a moto. Saboda hakin direba. Kai ɗin banza. Kai. Da kaga na an zo ciniki in ban da kai baho ne tasha na ma haka tana ciki kana ciki ina ciki ai sai kai divide by into 3 ka samu ta samu in samu. Kai duk abin da nake nan ɗibi 10. Kai. A gabanta aka yi. Sakan ɗin 40 nan ma fa ta fi 60. Kai. Sakan ɗin wannan wayan ta fi 60. Me ya dame ni ba ka an fa kawo in siyar ne ni ma in ci riba. Kai ma ka kawo ne don ka samu. Wayan nan ka san sabonta nawa yake? A to ko miliyan take ina ba. 120 fa. Ko nawa take? Amfanin tana ciki kana ciki ina ciki in ka raba 120 gida 3 Kai. zai bada 40 kai ka ci 40 ita ta tsira da 40 ne tsira da. Kar nake kallon ka To. nan da kake ji da gani na. To ba zan karbi wannan ba. Duk yadda dan Allah dan Annabi duk inda za ka kai ni ka kai ni. Aha! Dube ni sosai. Ai tsohon dan iska ne kamar yadda ka sani. Kai gafara nan kai fa ba za ka yi arziki ba. Wallahi ba za ka yi arziki ba saboda duk ranka ta kaf
da sayan kayan sata zai sa kai arziki a shagon nan inda ka sai wayar sata ta fi 500. Shekaran ka nawa a tashan? Shagon nan na san me shi, caja baka mallaka ba. Kai da zaka tsina na abin arziki a kayan ka kab wannan ita ce uwar garki. Ta yi da halal dina na siya ba da Ni da haramun aka shagon? ba da cinikin waya. To za ko ta gani a ƙwaryarta. Kana aikin banza Wallahi za ta aiki. gani a ƙwaryarta. Dubai into two. Wallahi za ta ji jiki. Hege barawo. Barayi ne da barayi. Barawo ne. Duk ka cika shago da kayan sata. Da an zo da waya. Mahaukacin banza mahaukacin A haka za wani. ka Ka je kawai a haka za ka Wallahi yi. haka za ka Ai idan ka dube ni ka san ni na fi ka bariki. Duba tsakiyar kaina. Kai Tsohon dan gwagwaro ne ni. me ka gani? Shekara ta 8 a ƙasan gada a Legas. Kaga afro ko? Eh, To ka bi ni me ka gani? Kai ma dan iska ne amma baka. A? farin wata oh farin wata farin wata oh farin wata farin wata oh farin wata Na da farin wata na an so kuɗi. Kirga nan. Yawwa. Kirga su. Kirga su. farin wata farin wata farin Wato ina wata zuwa. Ba za ka shiga ba. A ta can za ka shiga ta can. 5,000 na gani kuma 8,000 za ka bani don in ka cire kuɗin motar. To, Amma ɗazu ba ka yi min ragi ba don Allah? ɗazu ba. Na miki ragin 1,000 a rashin kuɗi. Yanzu da kuɗi suka zo hannu sai na yi kwabarin. Na fasa ragi kuma na cire 2,000. Za ki ga 5,000 nan gun. Ni ma na cire ai. Haba malam ku dinga yin adalci mana. Shi ma da na je ban same shi ba wani na samu da yaya ma aka daidaita a haka. In kuma baki yadda ba saukon ka kuma an taimaka miki. Ba komai. A to kuma biyan bukata bai fi dogon buri ba. Kana da dukiya ka kwadar ka samu biyan bukata ai hankalinka ya kwanta. Ke dai ki yi addu'a kawai bari ta karasa. Ciko. Na ce ba? Na? Don Allah yaushe za a tafi. Yanzu nan za a tashi saura biyu ne ai baki ga kankuna ba gurin mutum biyu. Dama gaba ɗaya ne. Yanzu nan biyu muke nima kawai. Biyu baki ga kankuna ne a gurin ba. Zariya za ka je? Masaud, tafiya ne? Mun ka ilu? Zariya. Kwarbai sunan wani gari a Zariya. Zariya za ka je? Zariya ne. A tattara. Wata sabon mutum.